Ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a faɗin jihar Kano. A yanzu haka dai zaɓe ya ɗau harama, kuma inda aka ci gaba da kawo mazaɓu daban-daban a faɗin jihar. Jihar Kano wacce take da ƙananan hukumomi 44 da kuma mazaɓu 484 a faɗin jihar. Inda kuma jihar take da 'yan majalisun jihohi, wato 'yan majalisun dokoki guda 40. A yanzu haka dai a mazaɓu 484, injiniya Abba Yusuf na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ya kawo mazaɓu 90 daidai da ƙuri'u 228,515, inda gawuna ya kawo mazaɓu 17 a cikin mazaɓu 484, adadin ƙuri'u 176,733. Abba Yusuf ya baiwa gawuna tazarar ƙuri'a 51,000 a halin yanzu da 782. Zaben da yana ci gaba da ɗaukar hankali, inda a yanzu ne ake sa ran hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta ci gaba da tattara sakamakon zaben domin bayyana wa 'yan jihar abin da suka zaɓa. Sai dai wasu al'umma da kuma wasu jagororin siyasa a faɗin jihar suna ganin cewa nasara fa ta riga da ta gama bayyana a bangaren injiniya Abba Yusuf na ɗagin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a kan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, wanda mataimakin gwamnan jihar Kano ne a halin yanzu, kuma ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar APC. Sai jam'iyyar PDP ta Sadiq Aminu Wali wacce take biye mata, da kuma sauran jam'iyyu irin jam'iyyun ADP da Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke musu takarar gwamna, da kuma ADC ta Malam Ibrahim Khalil, inda ake ganin ana ta dambarwa da kuma tura ruwan rana a zaben gwamnan da ake gabatarwa a faɗin jihar Kano. Sai dai har yanzu ba a fara kawo ƙuri'u na tsakiyar birni ba, inda har yanzu aka sa ran cewa an kawo ƙuri'ar Dala, inda Dalan ake ganin cewa an samu NPP ta samu ƙuri'a 65,000 da ɗoriya, inda jam'iyyar APC ta samu 7,800 da ɗoriya, inda ake ganin cewa ana dawowa tsakiyar birnin Kano. Injiniya Abba Yusuf ɗin zai ƙara yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna fintin kawo a zaben gwamnan da aka gudanar. Al'umma suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan zaɓe, mu kuma muna ci gaba da ɗauko muku rahoto domin sanar da ku halin da jihohin Najeriya suke ciki. Za mu ci gaba da kawo muku rahotanni na wasu jihohin, ba ma sai iya na jihar Kano kaɗai ba, domin sanar da ku halin da jihohi suke ciki, in ma kana cikin garin ko baka cikin garin. A yanzu dai a halin da ake ciki, injiniya Abba Yusuf shine akan gaba na jam'iyyar NNPP a zaben gwamnan da aka yi a faɗin jihar Kano, inda ake ganin injiniya Abba Yusuf ɗin yana ta fintinkau wa abokin takarar tasa, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai wasu suna ganin cewa Gawunan fa ya bar gini tiran zane, don haka ya kamata shi ma ya ƙara shiri, tunda wannan ne takararsa na farko a jihar. Wasu kuma suke ganin cewa Gawunan ya cancanta. To amma fa cancanta tana ga zaben al'umma, inda al'umma sun riga sun gama zaɓe. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da sanar da ku halin da jihohin Najeriya suke ciki a wannan zaɓe da aka gudanar. Mun gode.